fuskokin mu ta wajen kasuwanci ayyukanmu da fuskoki na mata kamar ayyukan da yake na aikin gyaɗa, waken soya, aikin shinkafa da dukkan wannan al'amura duk muna yi tsakaninmu da su. Kuma bayan haka sun taimaka mana da wasu 'yan kuɗaɗe wanda za mu ɗan gyara kayan ayyukan mu saya abin da zake na ya kamata kaɗan daga ciki domin mu ƙara ƙarfin gwiwa wannan hidima. Kuma muna tafi da su a cikin wannan al'amari har tsawon lokaci. Ga shi yanzu suna cewa meda za ta tashi, meda za ta tashi. Mu kuma yanzu ɗan mai sake tashi don cewar mu fito da ƙasar mu ta katagun gaba a cikin a san akwai hidimomi na ƙere-ƙere da muke yi na fasahohi wanda da sun yi cewar kamar gobe ma 15 ga wata za a tafi kolum wanda yake muna shirye da cewar za a yi wannan tafiya. Mun yi abin fasahohi da yawa wanda sai mun je can za a haɗu kamar ta duniya wanda yake za a ga basirar kowa ta kai matsayin da ta kai ya duba da kimiyya wanda yake gwamnatin ƙasa ta tahi ta yi azama cewar iyalanta na ƙasa masu sana'ar gere suna yi cikin basira da sanya nata taimakon ba sai wata ƙasa ta higo wanda yake wannan taimakon da ake gani su wayannan mutane suna ɗaune su aka gaya mutane wa sai a yi mamaki wayanda suke yi mutane ne kalilan a wata ƙasa Canada suke taimaka mana da wannan al'amari muke jin daɗin tafiya da su da fatan kuma yadda suka zo nan lafiya Allah ya mai da su gida kowa lafiya.